cikin da mata kan yi lokacin al'ada ya danganta ne da yanayin ƙwayoyin halittar jikinsu, kuma yakan zo wa wasu kafin su fara al'adar, wasu kuma yayin da suke cikin al'adar, wanda binciken masana ya tabbatar da cewa zai iya rabuwa da su a lokacin da suka yi haihuwar farko. Ma'aikaciyar kiwon lafiya da ke aiki a asibitin kiwon lafiyar kwakwalwa da ke Barnawa, Kaduna, Nasiba Muhammad Al-Amin, ta yi mana bayani kan al'ada da yanayin da al'ada ke fara zuba. Shi al'adan yana faruwa ne idan can cikin mahaifan akwai abin da ake cewa endometrium. So wannan endometrium din a gefe-gefen mahaifan akwai abin da ake cewa ovary, wato ma'ajiyan kwai. So shi wannan ovary din yana releasing din hormones guda biyu, wato sinadarai guda biyu, progesterone da estrogen. So idan ya fitar da wannan progesterone da estrogen din, su wannan estrogen da progesterone sai su zo cikin wannan endometrial lining din na uterus, sai ya sa wurin sai ya irin haɗi, sai ya haɗe in kamar idan layer ɗaya ne sai ya zama kamar layer uku. So idan ya zama layer uku a halittar mace da Allah yi, ana nufin kamar mace ta kai lokacin da ko in ta sadu za ta samu ciki. To idan aka samu ba a sadu ba har aka kai kwana 20 zuwa kwana 35, so wannan layer ɗin da ya ciki ne, sai na farko da na biyu shine sai su fita. Idan suka fita shine sai a samu zuban jinin al'ada. Abin da ke kawo zuban jinin al'ada kenan. Mai ke kawo ciwon ciki lokacin al'ada? So shi ciwon ciki lokacin al'ada lafiya lau ne, bayi da matsala, normal thing. Abin da ke kawowa, to ai idan mahaifan za ta fidda wannan lining din na cikinta, dole ai mahaifan za ta haka, za ta ringa matsewa ta buɗe, za ta matse ta buɗe, za ta matse ta buɗe. To wannan ɗan matsewan da take contraction din shi ke kawo ciwon ciki. Amma abin da ke kawo shi, akwai wani hormone sinadari da ke cikin kwalwa da ake cewa prostaglandin. So shi wannan prostaglandin din shi ke kawo ciwon cikin. Kuma prostaglandin din ana samun shi daga a ce saura kwana biyu mace ta fara al'ada, sai prostaglandin sai a yi releasing din shi. So daga nan idan mace ta fara period yau sai ya fara reducing, idan ta fara gobe sai ya fara reducing, zuwa kwana uku sai ya fara reducing, sai kiga mace idan da ta fara period za ta ce miki tana ciwon ciki, amma da ta kusa gamawa zuwa kwana uku sai kiga ciwon cikin ya tsaya. So is a normal thing da yake faruwa, ba wai abnormal bane. Amma in a situation whereby za ka ga mace kafin period da sati biyu tana ciwon ciki, in ta fara period maimakon ciwon cikin ya ragu sai ya karu, kuma in ta gama sai ciwon ciki ya ci gaba, to wannan is abnormal. Amma normal ciwon ciki da mace ya kamata ta yi lokacin period din ta bai fi na kwana 3 zuwa kwana 5 ba. Shi ma da ta fara daga day 1 day 2 ana expecting cewa ya rage. To in har bai rage ba, to za a ce mace ta fara samun menstrual irregularities. Amma ciwon cikin lafiya lau, saboda definitely da kin ga mace ta fara matsanancin ciwon ciki lokacin al'ada, to ana query din abubuwa da yawa. Kin ga muna da cutan fibroid ko ana cewa tsiro na cikin mahaifa, muna da cutan hormonal imbalance wanda sinadaran da ke cikin mahaifa wanda na faɗa miki a farko, estrogen da progesterone, idan aka samu suka zama imbalance, su ma suna kawo matsanancin ciwon ciki lokacin al'ada. Sannan akwai adenomyosis, akwai su endometriosis da sauransu. So wa'annan cututtukan in aka samu shine mace take matsanancin ciwon ciki lokacin al'ada. Sai kiga wata za ta ce miki ɓarin cikin ta yana mugun ciwo, wata kiga ba ta iya tafiya, wata sai an kwantar da ita a asibiti, wata sai ma an sa mata ruwa. To duka is not normal, saboda normal ciwon ciki da muka sani mace za ta yi, wata ma za ta fara period za ta ce miki wata san ta fara ba, sai da ta ce miki kawai ta gaji ne, sai mayar ciwon ciki da zai dan zo bayan ta fara din. Amma in har mace za ta yi ciwon ciki matsananci lokacin al'ada, to gaskiya ba lafiya bane. A je asibiti ba maganan wai infection bane, ba infection bane, ba kuma wai wasu zaki da ana ce wai jifa aka mata wata ko something like that, a ba shi bane. Akwai ko tsiro ko wannan hormones din su ne suka kawo matsala, ko kuma an samu wani wuri ya dan yanke a cikin mahaifan, ko dai wani abu daban. Amma cututtukan sun kai kusan guda 5 zuwa 6 da ke kawo wannan matsanancin ciwon cikin, kuma in ba ita kullum din shi ba, mace in ta yi aure yana hana ta haihuwa.